ba ana maganan bangaranci bane, ba ana maganan wata firqa bane ko ana maganan wata mazhaba. La umum ake magana. Me yasa na kawo umum? Sabida tsakanin mazhaba da musulunci nisba ɗinsu kaman umum wal khusus mutlaqan ne. Saboda mene? A cikin musulunci zaka samu mazahib, amma a cikin wata mazhaba zaka samu dukan mazahib? La, zaka samu akwai ana musulunci sunanta amma bai shamala dukan. Amma in aka ce musulunci fa ya shamala dukan duk wani mazhaba zaka ganta an yi ita wani bangare ne kenan. Yawwa mazahib bangare ne na wasu na musulunci. Yawwa wannan dalilin yasa kaji su Sayyid Hafizahullah suna cewa mu muna da awan musulunci ne ba muna da awan mazhaba ba. Muna da awan ba da awan bangare ake ba bangaranci ake ba. Kuma wannan dalilin yasa a cikin aikace-aikacen da ita harkar musuluncin take daga an assasa makon haɗin kai. Wato a cikin zantukan su sai din ma za ku ga suna cewa mazhaban ka rike mazhaban ka ba an ce bane ka zo kai mazhaban. La, a'a. Rike mazhaban ka amma abin da muke so ka yadda mu ƴan uwanka ne musulmi, musulunci ya haɗa mu, ka zo mu yi musulunci tare. Simple. Wannan kuma dalilin yasa in muka koma baya za mu ga farkon tafiyan da me suke amfani. Ana cewa ne ƴan uwa musulmi, Muslim brothers. Na san ka san wannan aiko? Yawa Muslim brothers. Duk mun tazo ana Muslim brothers, Muslim brothers, Muslim brothers. To a nan gun wannan kalmar Muslim brothers na san har yanzu tana amfani. Ana cewa ƴan uwa. In ka ga ɗan uwa wani. Ɗan uwa ne. Wannan har mutanen gari ba sun ɗan uwa ne. Ai ɗan uwa ne. An ce a wani ai ɗan uwa ne. Ɗan uwa ne. Muslim brothers. To a wannan kalmar Muslim brothers kana ganin akwai wani musulmi da in aka ce mai kai ba ɗan uwa musulmi bane zai ce zai yadda? Kaga ba zai yadda ba. Sarki na Muslim brothers ya kunshi kowane musulmi. Wannan kalma ce wato gama gari. Wannan dalilin yasa suka sa ma kansu Muslim brothers saboda haƙƙaƙar da asalin hadafin ita wannan tafiya cewa ba wani bangaranci bane. Kowane musulmi zai iya masharaka. Kaga idan kai kana bin mazhaban malikiya ne dan uwa musulmi kake. Baka isa ka tsira kanka a musulmi ba ko ba haka bane. In kana bin mazhaban hanbaliya ne sunan ka dan uwa ne musulmi. Shafi'i musulmi. Hanafi musulmi. Ja'fari musulmi. To a nan gun na san kila wani zai ce a to ai akwai bambancin amene akwai wanda ya yarda da Allah guda biyu ne. Duka sun yadda Allah ɗaya ne, sun yadda kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. To kaga wannan yake nuna cewa Muslim brothers ɗin da ake amfani da shi a baya yana nufin mene ƴan uwa musulmi. Kuma ƴan uwa musulmi ɗin nan ya haɗa kowa da kowa. Kowa zai iya musharaka. Wannan dalilin yasa kaga a makon haɗin kai ana kiran wancan domin a yi musharaka. To ta iya wani ya ce to ai ku ƴan shi'a ne. Sai na ka samu shi'anci yawwa. Mu dawo baya idan muka koma tarihi za mu ga usulubin da makiyan mutane suke amfani da shi nafsu usulubin ne suke amfani da shi a kowane zamani. Da makiya suka yi tunani suka ga sanya cewa Muslim brothers din nan da aka yi zai shamala kowa. Yanzu ba ta furka kenan ko ba wani bambanci tsakanin wannan da kowa na ganin inda aka tafi a haka Muslim brothers to kowa ma zai iya shiga. Kuma wannan hadafin nasu na haƙaƙuwan musuluncin nan zai tabbatu. Sai suka ga to yanzu menene ya kamata a gurguntar da abin. A ce ƴan shi'a ne. To yanzu cewa ƴan shi'a kaga an katange ku daga sauran mutane. Kamar yadda aka sa ƴan izala, ƴan qadiriyya, ƴan kaza wannan boda ne. Boda ne yawa an iyakance ku. To kaga yanzu ka ce kai ƴan uwa musulmi ya kalma ce wadda ta sha kowa wanda yake musulmi to mushtaraka ya shiga ciki. Amma aka ce ƴan shi'a kuma kaga wata matafiya ce wannan mazhaba wasu mazhaba kenan. Sai makiya da karfi da yaji suka kashe mu wato suka sa mana bodan da zai dinga rarrabe mu daga sai suka lalata ma'anan wannan ma'anan. In aka ce ƴan shi'a sai suka bashi wani sura wani mutane ne marasu kirki marasu tarkila ma kaman ba musulmai ba. In ka ce makai Muslim brothers ne wancan ma'anan za a dauko ɗan shi'a ɗan shi'a kenan. Sai zama ana amfani shi. To binisbati ila shi'a da musulunci to kaman ka ce ne hanya da usulubin yanda ake bin hanya.
muna da musulunci ko dinul islam in mutum ya je duba kamusul liga da sauransu da yanda menene ma'anan addini da musulunci zai ga addini a matsayin ɗariƙa aka ɗauke shi ma'anar ɗariƙa ce hanya ce to sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙirƙiran ma duniyan nan hanyar da ya kamata a bi ta domin a samu kamalar ta lahira to sai ya ƙirƙira musu sai ya ce hanyar da za a bi in dai kana son ka tsira a wannan duniya to za ka bi addinin musulunci wato hanyar musulunci to ita wannan hanya ta musulunci wanda shine a cikin ayoyin alkur'ani yake cewa duk wanda ya dauki wani rike wani abu ba musulunci ba ya zo ranar alkiyama mene ba za a karɓa masa ba wa fil akhirati minal khasirin zai zama cikin wanda suka yi asara to kaga idan mutum yana son ya tsira daga wannan duniyar zai mene zai ba addinin musulunci ko ba haka bane wannan haka to kaga za mu ce musulunci hanya ce ta tafiya amma ya ake bin wannan hanyar ta musulunci shine aka samu furo tsakanin wannan makarantar suka ce ga yanda za a bi wannan makarantar suka ce ga yanda za a bi mazahibul arba din nan shafi'iyya hanbaliya hanafiya malikiya kowane makaranta matafiya cewa mazhabinta ni ina ganin a koyarwan wannan malamin ga yanda ya kamata a dabbaka musulunci ja'afariya wanda su ake ce ma yan shi'a a wannan zaman su ma suka ce ga yanda wanda su mabiya ahlul bait kenan suka ce ga yanda muke ganin yanda ya kamata a dabbaka musulunci to yanzu don mun samu bambanci tsakanin fahimta na taɗabiƙin wani abu mishkila ne wannan ba zai taɓa zama mishkila ba ko mishkila ne saboda fahimta ce kai ka fahimce shi ta wannan unwana ni kuma na fahimce shi amma dukan mu muna hadafin mu menene